Sayyida ya Fadima wayo Fadima duba mana Fadima. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Me jiki tabbas na jin jiki, me jinya aka waya jiki, shi larura ta yi wa farmaki da wuya kaga shi ya fi shantama. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Ya Wahabu ka yi mana agaji, riƙa mana tinkan mugaji, jarrabawa ga ta aji aji wadda ma sai ta sa kai zuma, sai ta sa kai zuma. To salaki kai yi wa garkuwa, Habibu mawankin damuwa, gun halitta ya zama inuwa, sai kiyama mun je gunshima. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Wani al'amari zan bayyana, matsala ta mamaye ko'ina, rikicin addini ko'ina, wasu ma har sun rasa gunzama, sun rasa gunzama. Musulunci shine dai guda, duk alaka shi ya har hada, har a aya Allah ya faɗa, karma rarraba kai mu al'umma. Ahalin sunna in ya cika, hujjoji su zai bincika, yan rike su zan masa mafaka, ba abin yakar makiyansa ba, dan yakar makiyansa ba. Ne ɗariƙa kai ma zo kaji, ka rike zikirai karkagaji, kai yaƙini su kakarkaji, masu yi kai karkatsane su ma, mai miye shi a zan bayyana, fassarar kalmar zan zayyana, mabiya kenan inna tuna, masu bin ƴaƴayen Fadima, jikokin in ka ce ƙur'ani za ka ji shi ilahu ya saukar dan abi, to yi wa me saƙon ladabi, dan amina na ce kogin zuma. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Fahimta ta zan bayyana, wanda kai ka fahimta adana, kar mu wa junan mu karan tsana, za ya kai mu ma'afka rigima. Kungiya ita ba laifi ba ce, kungiyanci illa ne na ce, in ka kama tabbas ka bace, malaman ka kake yi wa hidima. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Aƙida ta yau zan faɗa, ni musulmi ne zan jaddada, na fi ƙurani ba gargada, na rike ƴaƴayen Fadima. Gaskiya in ta zo ka bi, ko cikin wace firka ce ka bi, ƙungiya ko wace da zunubi, da kauce sai ka kibinta ma. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Adali ka zamo ya dan uwa, karkawa wani sharri kai kuwa, kar ta kai ka dawa wani tsinuwa, dan fahimta ta bambanta ma, ta bambanta ma. Mu fa ai rudani ya tafi, dan batula ta mana yayyafi, da ruwan ni'ima ba korafi, ta saka mu muso ƴaƴanta ma. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Ta haɗa mu da gwarzon malami, ba kamar sa ina mai tsegumi, mu rashin sai sa mana tagumi, mun gano tsiran magun sama. Ni masoyin Abdul Jabbar ne, gaskiya na ganta a bayyane, in guje mata wannan bogi ne, hankalinmu yana a jikinmu ma. An shige rudani Sayyida yayi duk rudani Fadima. Duk abin da ya saba wa hankali, mun aje shi ina mai izgili, ko batun da ya soki mujammali, ba mu neman ingancin sama, ko yayin
da sidi mamani a sahabbai shine adali, kai ku ce mu ne mabiyan Ali, ko kiyama kar ku yi tantama, sam kar ku yi tantama. Yayi mama sandan Fadima mai biyayya ga daɗin zama, zamanin ka ke shan ne ma, tun da kai ka zamo raba gardama, kai kan raba gardama. Ya Hussein Maulana ya Hussein, masu halin girma tun a can, masu kyautar rushi ya Hussein, kai kira mun amsa maka ma, mun amsa maka. Assalamu ala ya Fadima, assalamu ala ya Alima, assalamu ala ya Nazima, assalamu ala ya Azima, assalamu ala ya Karima, assalamu ala ya Halima, assalamu ala ya Hakima, assalamu ala ya Sayyida, assalamu ala ya Abida, assalamu ala ya Murshida. Batula dole na kai dake, dan annabi ma na ji dake, ga rabbi yana fahari dake, al'umma ai gatan muke, shi ya samu muke wake gake. Roshin mu bayanar ke ake, sai ya damu addinin muke, sai ya damu imanin muke, sai ya damu tauhidin muke. Tushen ahalin girma kike, zara hasken haske gaida ke, shugabar mata gaibi kike, duniya kin zo yaya kike, lashira fa abun ai sirri ne. Matsayin kifawa zai zayyane, komai aka yo sanadin ki ne, ruwan sama ai ni'imar ki ne, kyautar ki ne. To zaraki mina albishir, kira ni na zo tamkar sishir, me kasidar ni ne dan Bashir, ɗalibin man Abdullahi darmi shabbabi, ina daɗa gaisuwa. Alfazazi ka cire ɗimuwa, to salati rabbi siyo zuwa, mawankin damuwa, da batula babbar garkuwa, ta zamto inuwa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. An shige rudani sayyida yayi duk rudani Fadima. An shige rudani sayyida yayi duk rudani Fadima.